Jama'a ga wannan bidiyon ku kalla, wani birom ne yake barazanar cewa za su kwace wasu garuruwa a arewacin Najeriya ba ma Jos ba. Duk da cewa wannan bidiyon mainly wani ne yayi na ɗauko na saka, amma da ya sanya ya birom da muna biya ta tasu ma da kullum mun ta kawo bidiyon su kuna ji kenan. Su fa birom fa su ne 'yan gata a jihar Filato. Su ne 'yan gatan gwamnati, su ne masu gwamnati, don haka koma me suka ce kar ka ma tsaya ba wani bata a kanka lokaci, amma dai ku saurara. Al'ummar Najeriya, ina so ku saurari wannan ɗan biram ɗin maganan da ya faɗa, kuma zan yi magana akan abin da ya faɗa ba wai don ya kai na mayar masa da raddi ba, sai don akwai abin da nake so in shimfiɗa akan kalamansa da ya faɗa. A kasashen Hausawa ne gaba ɗaya, arewacin Najeriya garin Hausawa ne, ba garin yan Fulani ba ne. An Fulani ba sa da kasa a Najeriya, kai ba Fulatani ba aka da kasa a Najeriya, garin Hausawa ne, kuma kaga kasashen nan da kake mulki ma a arewacin Najeriya za mu karbo su daga hannunku. Kuna ji, har yanzu kuna yaudarar mutane da sunan addini, kuma mun gode wa Allah da wannan ta'addanci da kun fara yin shi a fili, ya nuna cewa sansan ba addini kuke yi ba, kabilanci ne. Sarakunan ku ba su fita sun kasun karyata ta'addanci ba, wanda sun je makarantan ku an cikin gari da yan kauye da yan jeji da suwaye, dukan ku dai kun hada hannu kawai kuna ta'addanci. Wato da ban da niyan yin magana, ban da niyan mayar ma da wannan mutumin raddi, wannan dan kabilar Biram ne, amma kamar yadda na saka muku bidiyon kuka ji da kanku, wannan dalilin yasa nake so in dan mayar masa da raddi kaɗan. Wato abin da nake so mutane su sani cewa wato addini, kowa yana da yanci ya addininsa, kuma kowa ya girmama addinin kowa, haka kowa ya girmama kabilan kowa. Dukkan mu dan adam ne, kuma dukkan mu jini ne yake yawo a jikin mu. Babu wanda idan aka sare shi ba za a samu wato jini ne a jikinsa yake yawo ba. Wannan idan ya faɗi wannan maganan kamar ya raina mutane hankali ko kuma ya ruɗi mutane. Dalili kuwa shine da yawa muna ganin abubuwa yana faruwa a jihar Filato wanda ba Fulani kaɗai ke shafa ba. Kowa shekarun bayan mun gani a farkon faɗace-faɗacen Filato akwai wasu kauyuka guda biyu wanda zan iya lissafowa, wanda kowa ya san da wannan kauyukan. Wato akwai Kuru Karami da Kuru Babba, wayanda suke rayuwa a wannan yankin yawancin su ba Fulani bane ma, Hausawa ne wayanda suke zaman lambu da sauransu, wanda suka fito daga Katsina da sauransu. Akwai kauyukan da an shafe tarihin su ma yanzu ba da su ake ba, in ka je wurin ka ga burbuɗin kangon. Me yasa aka kashe su? Ya Fulani kuke faɗa, me yasa kuka kashe wayannan mutane? Sannan na biyu, a kwanakin baya kowa yana gani a shekarun da ya wuce, inda wasu wanda suka je aure aka tare su, aka je aka kashe su. Wayannan ma duka ba Fulani bane. Me yasa aka musu wannan abu? Sannan na biyu, kwanakin bayan nan akwai 'yan kasuwa da za su tafi kasuwa, wanda su ma aka tare su aka kashe su, ɗaya ya tsira. Me yasa aka kashe su tunda su ba Fulani bane? Sannan General Alkali da aka kashe, me yasa aka kashe shi? Shi ma ba Fulatani ne, makiyayi ne? So wa'annan mutane wato Brown, muna so mu faɗa muku cewa haɗa faɗa da kuke neman yi bayan naku ya gagara tsakaninku da Fulani ko wanda kuke zaune da su, kuna neman ku sake haɗa wata fitina daban, wanda a kullum muna yawan faɗa cewa wayannan 'yan Hausa zallan ba wai suna yi don Hausawa bane. Akwai wani ajanda ne wanda ake so a cimma. Mutane suna ganin kaman ƙarya ne, to yanzu wannan abin da ya faɗa kowa dai yana gani, suna cutar da wato wa'anda ba Fulani ba, amma yau ya fito ya ce shi su ba da wa'anda ba Fulani suke yi ba, su da Fulani suke yi. Sannan abin da nake so na yi magana akan wannan, da farko a Najeriya ana maganan cewa al'umman Fulani, makiyaya Fulani suna da wato population inda bai gaza 25 million to 30 million, wanda duka kabilun Najeriya wato muna da wato kabila 371 ko da wani abu misali. Sannan population din Najeriya da ake magana duka miliyan 200 da wani abu ne. Ka dividing miliyan 200 zuwa into wannan wato kabilun da muke da shi a Najeriya. Wato hakan ya nuna cewa Fulani sun fi kowace kabila yawa a Najeriya. Kuma ba wai a iya wato Plateau Fulani suke rayuwa ba. Sannan kuma Fulani a Afirka babu inda babu Fulatani. Idan ka ji kana maganan cewa kai dan local government kaza ne a wurin, ku ne da local government, ku ne da state, wannan kana magana akan cewa ku kabilan ku karamar kabila ce. Amma idan kana da babban kabila sai dai ka maganan wato country ko ka yi maganan wato yanki gaba daya. Fulanin nan fa ba wai a Najeriya kawai suke wato 'yan kasa ba. Da yawa kasashen Afirka nan duka ba inda babu ba Fulatani. Walau ba Fulatanin da yake kiwo, walau ba Fulatanin da yake kasuwa, walau ba Fulatanin, kai hasali ma a kasashen Afirka nan da yawa akwai waɗanda Fulani ne suka kafa, akwai waɗanda Fulani ne suka fara shugabantan wato kasan, da suka mu dauka Kamaru, wanda ya fara shugabantan kasar Kamaru a Hiju
kowa ya sani ba Fulatani ne. Akwai kasashe irin su Mali, irin su Gambia, wanda shugaban kasan Gambia yanzu haka ba Fulatani ne. Akwai kasashe da yawa wanda da ka samu waɗanda suka yi shugabantan waɗannan kasashen Fulani ne. Me yasa? Sabila da yawan Fulani. Sannan a yankin Filato din nan da ake magana cewa yau idan ka bar yankin Filato, kaf Najeriya babu inda za ka je ka samu kabilan Birom. Sannan kaf Afirka babu inda za ka je ka samu kabilan Birom. Kabilan Birom a wani yanki kuke a yankin Filato din, in ka wuce wannan babu inda za ka je ka samu wannan. Sannan da yawa irin wannan kabilun akwai su, wanda in ka bar misali in ka bar Bauchi, akwai kabilan da ba za ka taba jin sunanta ba. Haka nan ka je Jos, akwai kabilan da in ka bar Jos ba za ka taba jin sunanta ba. Haka in ka je Kaduna, haka in ka je Nasarawa, haka in ka je Abuja. Amma ina tabbatar muku lungu da sako duka Najeriya ba inda za ka shiga baka gaba Fulatani ba. Haka zalika a kasashen Afirka nan kaf babu inda za ka shiga baka gaba Fulatani ba. Hasali su a yanzu sauran Fulani sauran kasashen Afirka ma su suna ɗaukar mu da muke Najeriya kamar ma mu gaba ɗaya kamar ba Fulani bane. Sabila da me? Mun yi auratayya da Hausawa, mun zauna da Hausawa. Maganan mu ma yau idan ma mu yi Fulatancin mu sai kaji muna surkawa da Hausawa. Me yasa? Auratayya, shi yasa aka ce Hausa Fulani. Yau ko ba kabila ya hada ba, akwai wanda auratayya ya hada su. Akwai waɗanda tabbas Hausa Fulani ne, ko uwa ko uba. So irin waɗannan ya da kai da su. Yau yawanci kabilu idan suka musulunta da ka ji sun koma Hausawa ne, wanda in ka cire Hausawa wani yanki suke ne. Amma duk wanda ya musulunta a arewacin Najeriya ko wani abu ya dan jima ko ba Fulatani ne kowa ya da a ce masa Hausawa ne. Kuma a haka muke tafiya. Kuma don an gaya mun Bahaushe ba wani abu bane a ni a wajena, ba dan taɓa jin haushi ba. Amma ni kowa ya sani ni kabila na ba Fulatani ne. Amma in ka ce mun Bahaushe me ne? Sabila da ina da ƴan uwa wanda suka yi aure a Hausawa. Yau idan na ga yaran su dole yaran su kira ni ko kawu ko su kira ni baffa. Sabila da me? Sabila suna gani a matsayina na dan uwansu ne. So wannan zumuncin wayannan mutanen suke so su shigo su hada a ciki. Sabila da me? Ana samun bara gurbi a cikin mu. Yau idan har ka yadda dan Bafulatani da yake ta'addanci, ka yadda yana ikirarin cewa yana ta'addanci don ya kwaci yancin Fulani ne, wallahi ka yaudari kanka. Sabila da me? Su ma basu bar Fulanin ba. Bayan haka idan har ka yadda da wannan, dole da ka yadda da cewa dan Boko Haram da yake ikirarin cewa yana ta'addanci ne don musulunci, dole ka yadda da cewa da gaske ne don musuluncin yake yi. Kaga idan aka ce musulmi dan ta'adda ne, dole ba za ka ji haushi ba. Amma yanda ba mu yadda waɗannan 'yan ta'addan da suke aikata ta'addanci don kawai suna kabila mu ba mu yadda da su ba, muka kira gwamnati ta yake su. Gwamnati ita take da yanci ta yake su. Haka ba mu yadda da duk wanda zai fito ya ce Boko Haram musulmai ne suna kashe wato Kiristoci ko wani abu don musulunci ba. Sabila da ƙarya ce bayan da za ka ce kana ikirarin musulunci ka zo ka shiga masallaci ka saka bam ka kashe mutane, ka shiga community na musulmai ka kashe mutane. So wannan ajenda ne kawai na tarwasa yankin arewacin Najeriya, wanda idan ba mu yi hankali ba